Wani abun al'ajabi ya faru a ƙasar Australia, inda aka samu wani mutum wanda za a iya kiransa mamugunci, ya cakawa wani wuƙa a cikin hikima ba tare da mutane sun ankara ba, wanda shi ne ya sanadin mutuwar wannan mutumi. Abin da ya faru ne a wani sanadin faɗa da ake yi tsakanin mutane guda biyu a wani shago na siyayyar kayayyaki, sai dai ajali ya sa ɗaya daga cikin mutane wanda abokai ne a tare ya tare wa ɗaya faɗan, wanda shi ne ya sanadin aka caka masa wuƙa a wuya. Wannan matashin mutumi dai wanda aka caka wuƙa a ƙasar Australia a wani shagon sayayya, abin ya hau kansa a matsayin tsautsayi ne, domin kuwa faɗan asali ba da shi ake ba, da abokinsa ake yi, shi kuma ya shiga don ya tare masa faɗan. Sai dai ashe shi abokin faɗan nasu yana tare da wata wuƙa 'yar ƙarama a hannunsa, wanda ba kowa ya sani ba. Ya caka masa wuƙar a wuya ne cikin hikima, wanda mutane da dama ba su ankara ba, sai da suka ga jini ya fara zuba a wuyan nasa, wanda kuma daga ƙarshe an ce wannan mutumi dai ya zama ajalinsa wannan cika wuƙar, domin kuwa ya mutu a asibiti. Wannan labari dai da kuma bidiyon da aka ɗauka a lokacin da wannan abu ya faru ya zama kusan shine yanzu babban labari a faɗin ƙasashe da yawa. Wannan bidiyo dai ya nuna farkon yadda abin ya faru har zuwa yadda aka cika wannan mutumi wuƙa kuma ya faɗi, wanda shine sanadin mutuwarsa. Bidiyon dai ya zama wani abin tsoro, wanda a shafukan sada zumunta ba ko ina ne ake sanya shi ba, domin kuwa bidiyo ne da ya nuna yadda aka kashe mutum kiri-kiri kuma a bayyana jama'a. Sai dai an ce wanda ya aikata wannan abu ya riga ya shiga hannun hukuma, kuma za a hukunta shi daidai da abin da ya aikata.